shekara ta nawa a bayan ɗin sojoji, lokacin da na je na iskanci na yi tsiyata na yi bura ubata babu wanda ya ji ni, sai yanzu a zo a gaya mu wani za a cinye mun kuɗi. Na rantse da Allah kai lokacin da na je na dinka kashe mutane a cikin Sambisa suna ina. Ba wani mahalukin da ya isa ba kafa doka a garin nan ya ce ba zai bi ta ba. Ka ji kai wannan wani irin abu ne? ƙarya ne abu dokaku. Shut up your mouth, talk together, beggar, singular, and forces, and princes. Akwai wani uba da zai zo ya gaya mana wani wai dokokinsa za a bi. Iya dokan masu malu kawai za a dinga bi wallahi. Fankan bata ke da shi. Sai an zo an gwada akan sannu kwarai. In gabza ma kai na rantse da Allah. Ƙarya kake malam. Ba wata doka da zaka zo ka kafa mana a garin nan. Ka zo ka ce sai mun bi ta. Bari idan mai gidan ya zo sai ka zo ka gaya mai haka. Ai ba sai kun jira ni na zo ba, ina na jira nake ka taro shi. Oga yana kallon ka gabza mai, ka taro shi mu gabza mai. Wannan shine chief accountant na Afirka gabaki daya. In dai shugaban dan kantar mono ne, to shine chief accountant. Wata tsaraba za ka karba mai muhimmanci anan. Na san ka babu misali balantana ma yi gwajin